dan uwana saurin me kake son ji, me kake son ka gani wanda ya wuce wannan abin da zan faɗa? Ka tsaya ka saurari dan ka ɓata data ka a banza da lokacinka. Na bayar da magani na HIV, ma'ana cutar sida, cutar kanjamau, an warke na har abada, ka je a auna ka babu cutar. Ina ganin kamar ni ne na zama na ɗaya a cikin waɗanda suke ba da sirrika wanda ya ba da wannan maganin kuma Allah ya sa yardarsa a ciki. A duniya ni ban ga wani na biyu na ba wanda ya ba da maganin nan aka gwada aka samu biyan bukata. Ina tunani ne na farko, amma da izinin Allah kuma yayi. Dan haka idan kana da wannan ciwon ka je ka ɗauka kai ma ka yi alfarman manzon Allah ka warke, amma da izinin Allah ba bakin ciki. Ka san ko wani idan duk abin da kamal in arzikin ka fan taɓa sama za ka ɗauka ka bashi, wallahi ba zai gaya ma maganin nan ba, amma kyauta na ɗauke shi na bada al'umman manzan Allah ta ƙaru. Na zo na bada na tsawon azzakari wanda yake ƙara tsayi iyayen da kake so. Mutane suna ta mun tambaya, to ganyen tafasan ne, suna cewa menene iccen ne ko ayan ganyen tafasan ne. Yanzu kuma abin da zan bada, idan in har kana da rai a cikin kirjinka baka mutu ba, ƙarya kake kasa yi min addu'a. Baka isa ba wallahi, in dai ka gwada wannan sirrin baka isa ba. Ni ne na gaya ka je ka gwada. In dai kana so a baka sirri, ma'ana asiri ingantacce wanda ya an sunan shi asiri, dan annabi Muhammadu dan uwana ka je ka jarraba wannan na baka, ga zai ma ko ba zai ba. Amma ina roƙon ka yi sharing dan Allah, ka cire bakin ciki ko kuma ka cire damuwa na ka tura ma wani. Ba wani abu bane ba dan ka tura ma wani, shi ma zai karu ne kamar yinda aka cika duniya da wancan ana ta tura mutane suna karuwa suna ta waraka. Wallahi ba wanda ya turo man naira 5 ya ce yau na yi aiki da maganin ka na zaƙewa na ga naira kaza, babu shi wallahi. Har yanzu kyauta nake bada saboda annabi Muhammadu. So ka natsu ka ji me zan faɗa akan wannan maganin. Kar ka zo ka dame ni da tambaya, ba na son tambaya, tana ɓata min rai. Ko ka zo kai ta kira na a WhatsApp, ba na so. Akwai namba na WhatsApp akan profile ɗina. So wannan magani ne na wanda idan an maka sammu ko kuma jifa ko wani mutum ya sa ka a gaba, za ka gan shi a cikin baccinka ƙarara tsakanina da Allah. Kuma in kai amfani da maganin, in Allah ya waye gari lafiya da safe, don shafa shi ne ake. So za ka ji yadda ka san an ɗauke ma dutsen Uhud a cikin jikinka. Wallahi haka za ka ji jikinka ya yi sakwaf, asirin da aka yi ma duka ya kari. Kuma daga ranar Allah ya baka kariya alfarman manzon Allah. So don haka wannan bai da wahala. A ji a nemi sassaƙen tsamiya, bayan tsamiya a daka shi ya zama gari, a nemi tafarnuwa a daddaka, shi kenan fa, shi kenan. Bakin ciki wallahi. Dan uwana, idan aka ce maka an maka sammu ko aka ce yau ga mutum bai iya motsawa yana kwance ana tunanin sammu ne, dan Allah a shafa masa wannan abu. Zai yi wani kalar bacci mai bala'in daɗi, sannan kuma a cikin baccinsa zai ga ko uban waye ya mai wannan abun, da bokan da ya mai wannan abun, ko da kowane malami ne aka sa ya mai wannan abun, zai gani alfarman Muhammadu Rasulullahi. Ni ne na faɗa, ku je ku jaraba. In Allah ya yarda za a man addu'a. Ina ma kowa fatan alkhairi. Ka ga dama ka tura ma wani dan ya ƙara, ba ga dama ba it's fine. Ni dai na yi taimako iyayen da na ji zan iya. Allah ya bar mu da annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ina ƙara jan hankalin mutane da cewa ni Halifa bana aje namba na inda na ɗora bidiyo, kuma bayan bana aje namba na ina ɗora bidiyo bana kiran mutane, kuma ni ba a kira na. Iyakaci kaman wasu off in na biyo layi Allah ya yarda zan tsaya in saurare ka. In dai kana yawan yin magana wata ran zan ji ka, in na ji ka kuma zan fahimce ka in saurare ka. Ina ma kowa fatan alkhairi. Wanda suke ta magana akan dafa'i, akwai wallahi dafa'i ina da hannu 500 kwaya daya. Dafa'i ina da shi. Akwai kala iri akwai su. So da haka duk wanda yake da bukata biya na zai in bashi, amma da sharadi shine sai ka yi bidiyo call da ni ka gani ne, kuma a time din sai ka ambaci wani abu, kamar ka ce karfe nawa yanzu, ko kuma ka ce me nake yi abu kaza, in kalle ka in ce ma karfe kaza, in nuna ka, sannan ne ya tabbata cewa ni ne. In ba haka ba da ni kai wasu kuma ba ni ka tura mu kuɗin kawa. Na ga Sayyidi Abdul mutane suna ta, wani mutum ya sanyo shi gaba yana ta karɓar kuɗin mutane, yana ta damfarar su da sunan shi ne. Ya yi min magana, naji
kuma ya turo min lambobin da komai da komai. Za mu nemi wannan mutumin shi ma in Allah ya yarda. Idan ya tsere mana bai tsere ma Allah ba, in ka fi karfin mu ba ka fi karfin Allah ba. Amma ina tausaya ma rayuwarka, na rantse da san da ke cikin haƙarƙari na manzan Allah. Duk ranar da ka sake a ce mutum uku su zauna akan ka, kai mutum ɗaya ma ya zauna akan ka ya ce kai bai ma kowa aiki, kai kaɗai ya sa gaba, wallahi za ka wulaƙanta fiye da duk inda baka tunani. In kana bari ka bari, wallahi har yanzu ba ka da wani mutum wanda cikin wanda suke damfarar mutane wanda na taɓa zaunawa ne ma wani abu. Saboda duk inda na yunƙura zan yi sai in ji bana so, saboda cutarwan bai da daɗi. An kawo mutum aiki mai zafi baka san ina zai fada ba, ko baka san ina me zai same shi ba, musamman bakin da kullum ake mai addu'a da sauransu. So taurarinka suna da ƙarfi, kana iya roƙon Allah take Allah ya ansa roƙon da kai. So don haka mu da muke da yawan mabiya da suke mana addu'a, bai kamata a ce ba mutane muna irin yawan saurin yi wa mutane baƙaƙen addu'o'i ko wani makamancin haka. Wannan shine yasa bana yi. So da haka ina muku fatan alkhairi. Allah ya bar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a tura da sakon nan dan manzon Allah isa ko ina. Mata wanda suke son gyaran jikinsu yi kyau, su rubuta malam mai carbi ko mai carbi a cikin TikTok, za su same shi yana ba da sirrika. Shi ma duk inda jikin ke lalace, in ya baki abu kika yi amfani da shi, alfarman manzon Allah bakin ya kuka da shi ba. Ina muku fatan alkhairi. Allah ya bar mu da manzon Allah daga almajirin ku Halifan Fada Jibiya.